Ajang magener wa salula aki, ko magener kaya ka, magener data aki, ko magener kaya mo yaya. Kungila communication, nagbabaday kamya gaba, abusa jago rin chupa bumaraja direct company ng alahad sa mga garbo kungila. Gabaday gabaday, kulang abut barkala, yan sa haka. Bayag din kana note ng wayo yung salula, just kaya sa dawa. iPhone 6, iPhone 6s, Samsung S6, S7, gawo mo note yung Techno kala kala, Infinix, Johnny, Huawei, gaday sa ulan su. Gawo mo din kana note yung kaya mo yaya original, wato pun accessories chargeoji mai gida da mota original ga earpiece manya da kanana ka mp3 bluetooth ga bluetooth speaker screen ga kwabobin waya na zamani yan fashion fashion dan yan mata yan kwalisa kwangila communication suna amfani da pos kana iya biyan su tana kuma kana iya fita kudi cikin sauki sabon tsarin sai da data wanda babu kamar sa a kwangila communication 1 gigabyte a naira 350 suna kuma hudda da kusan bankuna 16 ta inda kake so ta nan zaka tura kudinka a ambayo maka data kwangila communication sun kuma bude wani katon shago dan bayo jama'ar kwada da barkin wannan dama suna nan dab da rawon din barkin titi mai nufa rawon din liyafa a tsallaken gabas ko a babban shago su dake titin IBB suna nan suna kallon Abbas Plaza suna kuma da wani shago gab da Grand House daga tsallaken gabas akwai kuma wani reshen nasu dake kofar guga dab da gidan mambai kwai ga kuma wani shagon su da kawo su KTSDA dab da gidan mai titin zuwa ba tsari ko a wani shagon nasu dake rawon da Rahamawa a tsallaken gabas suna kuma da wani reshen a tsohuwar lokas suna kallon gidan Abdul Mumin Aminu ko kai tsaye a kira 0830333 0194 kwangila communication